shuka shekaru 20 zuwa 30 shine muke girba yanzu. Yara 'ya'yan talakawa da aka yi depriving ta fuskokin rayuwa, wadda kuma tsarin yana gudana ba a kamo hanyar yadda za a cike gap din, za a cike gibin ba. Wallahi ya jama'a, hadarin da ke fuskantar mu in ba mu fuskanci wannan tsari na zalunci ba, to kaɗan ma muka gani, ba fata muke yi ba, gargaɗi muke yi. Allah ya kiyashe mu. Abin da ke faruwa shine ƙasarmu tana ci gaba da ɗaukar sura ta abin da ake kira cewa wato two nations, two worlds living in one nation. Wato abin nan duniya biyu ko kuma al'ummai biyu suke rayuwa a cikin ƙasa ɗaya. Al'umma ta matalauta da al'umma ta mawadata, wadda wadatarsu take ƙaruwa da matalautar da talaucinsu yake ƙaruwa, kuma tsarin sai ƙara faɗaɗa giɓin da ke tsakani yake yi. Duk ɗan shekara 40 wanda yake kan wani matsayi na aikin gwamnati mai kyau, ko yake kan wata madafa ta iko, ko yake kan wani mukami, ko yake kan wani mulki ko na sarauta, ko wani iri ne, to ya yi makaranta. In dama shi ɗan talaka ne, yanzu ya zama minista ko ya zama wani abu, to in dai ya haura shekara 40, to ya yi makaranta. In shi ɗan talaka ne, ya yi makaranta da 'ya'yan saraki, da 'ya'yan kwamishinoni, da 'ya'yan ministoci. In kuma dama shi ɗan saraki ne, ko babansa yana riƙe da wani mukami, to ya yi makaranta da 'ya'yan talakawa, su ne abokansa, su suka yi masa angwanci, su ne manyan abokansa a angwancinsa, su suka yi masa komai lokacin da suke makaranta a firamare, ko suke makaranta a sakandare, ko suke university. Yakan kai ziyara wajen abokansa 'ya'yan talakawa domin su ne abokansa. Yanzu tsarin da ke gudana shine babu yadda ɗan talaka zai haɗu da ɗan mai kuɗi, babu inda suke haɗuwa, don haka yara ne muke tasowa, kai ba wai waɗanda suke minista ba, hanni ɗin nan wato malamin makaranta puwami, in kun yadda in faɗi haka ko ba haka ba, har ni ɗin nan 'ya'yana ba sa gogayya da 'ya'yan talakawan talak. Don haka wace irin al'umma ce za ta tashi? Al'ummar da wato misali gaba ɗaya babu abin da ike haɗa waɗannan jinsuna guda biyu, makarantunsu daban, asibitocinsu daban, kasuwanninsu daban, kai shari'arsu ma daban ce. Mu yaye yaran nan daga cikin talauci da ƙasƙanci. Mu ne abin da muka tsoruta da hannunmu shi muke girba. In ba mu ɗauko hanyar gyarawa ba za mu ga daidai ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. don haka wata zawaru wata rahamu wata akharu wa ahsinu li anfusikum inna allaha yuhibbul muhsinin.